buɗe kasuwa jiya Litinin. Bayan nan ba ko buɗe kasuwa. Bayan an kwaci sati guda da akwai wannan gobara, an buɗe kasuwa jiya Litinin, kuma alhamdulillahi kasuwa ta fara ɗaukar jama'a wanda bangaren su bai samu wannan itila'i ba sun buɗe an ci gaba da kasuwanci. Sai dai sauran wuraren da wannan itila'i ya faɗa ma su ne dai suna nan har yanzu ana sauraron gudunmuwa daga gwamnati da sauran al'umma wanda za su taimaka. Wannan gobara da aka yi ta taɓa al'umma da dama sosai, wasu sun rasa jarinsu, wasu dama sun fito ma kasuwa suke samun abin da za su ci da iyalinsu. To kasantar wannan ibtila'i da ya faru, mutane da an durkushe, gaskiya muna kira ga gwamnati, duk da dai kamar yadda muke ganin mai girma gwamna yana kokari, wanda ranar da wannan gobara ta abu ba a daɗe ba ana cikin abun ma ya zo da makarabai aka diddiba yanayin wannan wurare da suka bako ne, kuma aka jajanta ma mutane, kuma ya yi bayani gamsashe za su tashi tsaye a taimaka ma waɗanda wannan ibtila'i ya faɗa ma. Ko gwamnati ta kafa kwamiti jiya a karantar da shi domin kula da yadda za a taimaka ma bayan Allah wannan kasuwa da wani ya kaga ya wadin kana ga likita kwamiti. Gaskiya mun ji daɗi kwarai da gaske wannan kwamiti da mai girma gwamna ya kafa, kuma kwamitin mun ji daɗin shi kwarai, musamman yadda muka ga honorable commissioner na wasanni da walwala da jin daɗin al'umma honorable Sani Aliyu Dallami a cikin wannan kwamiti, saboda tunda muka gan shi ciki mun samu natsuwa da kwanciyar hankali akan mun san da abin da aka sa shi ciki, to insha Allah za a yi shi cikin nasara kuma za a yi abin da ya kamata. Kuma wannan kwamiti kamar yadda aka mai girma gwamna ya naɗa shi, sun zo yau kasuwan nan sun bi da aikin da aka sanya su sun diddiba kuma sun tafi da sakamako. Yanzu muna sauraron abin da za a gabatar insha Allah.